أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلى الله عليه وسلم أيها المستمعون الكرام السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. yau dai ga wani kuma tsiro wani tsiro wato masha Allahu la quwwata illa billah. Idan ka dubi wannan bishiyar, ita ce bishiyar shuwaka, tsiron shuwaka, bishiyar shuwaka. To mazaje to mataye ga ranaku. Shuwaka wani abu ne wanda muka san shi abinci a ƙasar Hausa, kuma gama gari kuma gama duniya. Wannan ɗan tsiro da ake kira shuwaka shi ake kira bitter leaf tree, bishiyar shuwaka. Wato bishiya ce mai ɗauke da sinadari da ke da ɗanɗanon ɗaci, wanda a ƙasar Hausa ake sarrafa shi ta fuska da yawa. Lakin dai tsoro ya cika al'umma, kuma ga alhairi ya tabbata a cikin wannan tsiron wanda yake ɗauke da sinadarin ɗaci. Yau da a ce mutum zai dinga ɗaukan iya ganye ɗaya kacal ya matsi ruwansa ya sha shi, ko da a furut zai zuba, ina tabbatar maka wallahi in dai ƙwayoyin cuta ne na infection da ake kira PID and STD, sexual transmitted diseases and pelvic inflammatory diseases, ka samu shuwaka, gidanka ake miyar shuwaka ko gidanka ake juice a zuba shuwaka a ciki, to in Allah ya yarda ka fatattaki ƙwayoyin cutar infection. Bitter leaf magani ne na ban mamaki a cikin jikin ɗan adam. Bitter leaves na iya magance matsalolin fata, dermatitis, inflammation on the skin, kan fata ko cikin skin, internal and external, duk abin da zai iya taɓa fata. Kirɓa shuwaka, niƙa ta yi blending ɗinta, zuba a ruwa. Idan ka zuba a ruwa, in za ka kwanta ko in za ki kwanta, shafa a fuskar da take da ƙuraje, shafa a fatar da take da ƙuraje, ko wani kumburi ko ƙyasfi ko makero ko cin ruwa, insha Allahu an samu nasara. Abin mamaki, bitter leaf, idan kai gogulin ɗinta ka sa bitter leaf, za ka ga abubuwan da turawa suke amfani da shi da larabawa. An fahimta? Kar ka bari a barka a baya. Bitter leaf ganye mai ɗanɗanon ɗaci, za a iya zuba shi a cikin furut ɗin da lemon zaƙi ne, abarba ce, kankana ce da ayaba, a markaɗa sai a zuba cokali ɗaya, ruwanta cokali ɗaya. Don aka zuba, insha Allahu ko cutar shakuwa ta kama mutum ga magani, kuma ya wanke jini, ya wanke kwakwalwa, ya shiga cikin bone marrow, cikin ɓargo, wanda shi ne asalin inda jini ke fitowa, matattar ƙwayoyin halitta ta cells, tubalin ginin halitta, wanda duk cells ɗin da aka rasa, to insha Allahu da ka ba wa kanka shuwaka, bone marrow zai wanke, zai dinga tsatsafo maka da sinadaran wato sababbin tubalan halitta, hatta da stem cells wato safiya part na cikin jikin ɗan adam, shi ma zazzaguwa zai, duk inda wani cell ya mutu a cikin jikinka, to dalilin shan shuwaka, bacteria ɗin take hana su fito, bacteria ɗin take ɓata hormones, bacteria ɗin ke ɓata enzymes, bacteria ɗin da ke ɓata glands, tissues. Insha Allahu shuwaka za ta iya kiyo. Fasa'alu ahala zikiri in kuntum la ta'lamun, tambayi ma abota sani in ba ku sani ba.